Alhamdulillah, haka nake da zumunci. Kun ganna na zo wajen 'yan uwana, gani nan a rigar mu ta Fulani. Na ce to kuma ya kamata wannan satin ziyarce su. Kun ga kwalliyar bukkan mu. To alhamdulillah mu haka muke fa, ba ma barin gida. Ko yata ga mu nan dai, kun ga mu dai, ga mu a riga duka mun zo zumunci. Za mu kwana 5 insha Allahu. Kwana 5 ga gadon da zan yi baci ni da 'yar mage, ni da 'yar mage. Ga mu nan, ga ɗaiɗiyar ta wannan na sallah. To ga mu nan za mu yi bacci da 'yar mage. Da 'yar mage za mu yi bacci mana. Baya yiwuwa ko? Ni da mata a haka a hankali, tafi a haka a hankali, ba da aka juya haka za ki tafi. Yau to ga mu dai, kun ga mu da mu dai, ga ta nan mai kyau. Yawa alhamdulillah. Zauna nan ke kin kare haske a ba. Kun ga mu dai, na zo musu hutu, zan kwana 5 mu huta. Abin sai da tuna gida. Dauki hoton ɗakin mu, ɗakin innar mu. Ga gadon baba. Mana ga gadon baba can, Allah sarki, masha Allah. Kai, kowa ya bar gida ya bar shi fa. Gaskiya ina gaya mu. Fullo. Kowa ya bar gida ya bar shi. Ya bata da ta. Kin yi da sallar ki dai ko? To jama'a a ce amma da zo mu huta. Na gode. Sai ki danna wannan dan jan. Kawai da nan. Rai ba ja. Zaki da shi bari in je wa jama'an ci gaba. Dan su gan mu, su ga wurin mu, su ga yadda muke mana, su ga riga sosai, su san mu ba ma yadda baya, mu ba mu can. Na shanin mu can, kun gan su? To mu fa haka muke dama. Akwai zumunci, ziyara. Na baki dariya kina shara ko? Na baki dariya kina shara? To ai dan su sani ne dai. Na shanin mu can. Mun dawo daga kiwo ɗazu da safen nan. Kai, na gaji sosai. Wallahi na gaji sosai. Kaɗo su kake nan ko? Jauro? Kana kaɗo su ne nan? Ai sun ganni, sun gaji haka. To madalla, mun gode wa Allah. Mun zo gida. Kawo ziyara wa 'yan uwa da abokan arziki. Ba ma manta baya. Can bukkokin mu can, da matar baffa, da matar ardo ga can ita dai. Allah ya ba mu sa'a. Dariya nake baki ko ina musu bayani. Ga bukkokin mu can. Ga mu nan dai.